Soyayya ba ƙarya ba ce, lami da aminin gaske ne. Soyayya ba ƙarya ba ce, lami da aminin gaske ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Soyayya ba ƙarya ba ce, lami da aminin gaske ne. Da ismika ya mai ba da numfashi, sarki masanin duka, kagen rai da jiki ilahi ƙara daɗa min sirrika. Amma dai babban amini na zan yi wa baituka, ana yin dan birge alamsa komai indomin ka ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Salatoci ka na ga wanda ya san ka cikin dukkan sifa, biyunka da bashi da mahaɗi sanadin ilimi na ma'arifa. Sa'alai da sahabi dan su sirri na arfa, sa'un mulkairi batula santa yana ruhin mu ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. A ya kudu bil makatun muradin kulli muna tsara maka, daɗi da wuya ba tantama mun dan fari hanyar nan taka. Kausi kowa da san mu ya san shi muna farin haka, alitar kasima an shaida mu duka nan jikoki gunsa ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Baban su tijani farin uba tuba na ƙara na kuma, ina nan ni bayan ka hakkun ko zan shiga jahannama komai daudana. In na zo tekun ka ubanmu na tsunduma, nakan yi ta tasin ya fesa bina bin ka wujubi gungu ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Salamu alaikum ɗan uwana baban shehu na Adamu, Mustapha mai dogon tsayi masoyin Shak Ibrahimu. Yau ma waka zan daɗai maka dan ƙaunar ka da Adamu. Yaban gwani tilas aka ce to kai a cikin mu daban kake. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Lami da idan na guri ina jin kunyar aikata kuskure. Aya wala rurata miji ga Aminatu tabbas ya kware, Allah shaida ne ni ina ƙaunarsa ta kowane ɓangare. Bana da nadamar san sa a raina ni Allah ko ɗanɗane. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Lami da tawadu na cikin hali na ba shi da alfahar, yana kaucewa yaban mutane dama shi ne ka'idar. Alkhairi kullum yana rainai to ƙaryar mai sihir, shagarta na kullum yana a cikin hidimar sheyinmu ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Gashi muridi sadiki lami da abokin shawara, ba ya fushi ko ɗan kaɗan in an ka taɓan zai tunzura. Allah ya yi masa arzikin zancen hikima ga fikira, lami da na maula Adamu kowa kika dan sarransa ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Ba za ka je ya koka ba abokina duka tarin matsala, ba zai roƙa gun wani ba na shaida ko zai sha wahala. Idan ko wuya ta yo wuya sai dai ka ji ya naɗa hamdala, hankalinsa na kan zawuya ci gaban ta shi hadafinsa ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Kowa ya samu amini tamkar nawa ku ce ya yi hamdala, dan yayan Aisha dai farin saka kalle baya bidar bula, tsage gaskiya komai ɗacin ta yake kindirma uban sala. A bar mani kaya na kawai na faɗa muku dama na wane. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Allah ya wa lami da baiwa zo ka ji ga wasu zan faɗi, baya takawa ko kaɗan wai dan zamani yayi kiɗi. Tuntuni na gane zogalensa Allah ne yayi mai baɗi, inda kaga fuska ya sakar maka ka riki kaunar baya ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Lami da siradal mustaqim ne har izuwa gun Adamu, da Allah zai mai wadata za ku ga siffar Kasimu. Shi yayi daban a cikin masoyan Shak Ibrahimu, baya da munafurci fuskarsa samfur ɗin zatinsa ne. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da aminin gaske ne. Allah kai wa lami da komai dan daraja ta Muhammadu, kai masa tsarin duka sharruka domin Tijjani Ahmadu, ka ƙara tsaya masa da'iman dan gausi uban yanzu hudu. Shiru da batu kai ya masa na fake da jarka sina wane. Soyayya ba ƙarya ba ne, lami da
ban bilki su mijin su Maryama shi ya tsaya mani na iya saboda na yola uban mu ai haƙuri da mutanen zawiya a gabar ta mana kafatan kasan duka rauna na muke soyayya ba ƙarya bane lami da aminin gaske ne soyayya ba ƙarya bace lami da aminin gaske ne